malam kace Allah ya sare wa tsari zaka yi anan gurin ba A fitsarin ka ne? a'a gaskiya nake faɗa ma Allah ya sare wa tsari zaka yi anan ba Fitsarin ka ne? a'a Ka sa idan banza ka kaga mutane ana gaya musu gaskiya sun gaya mutane bakin magana wannan ba haka ake rayuwa ba. Amma malam ba dai fari kike nan ba ko? A to fitsarin ka ne kawai ba dama mutum ya tsaya yana fitsari ku yi ta maganan ba a fitsari to shi mai wurin aljani ne. Na Allah ya baka hakuri ni dai na gaya ma ba fitsari a nan duk abin da ya same ka babu ruwa. Tsari minti 37 kenan bai kare ba? To bar dai dan ƙara hakuri mu gani. Jama'a awa ɗaya kenan wannan fitsarin zai kare kuwa? Ya fitsarin ne wallahi. Wallahi wai gane wannan fitsarin kuwa wallahi Allah ya kisa. Allah ku taimake